kamar yadda magutan na jihar Niger suka tabbatar yan kungiyar Boko Haram ne ke rike da madafun iko a ƙauyuka 5 wato Hana Wanka da Madake a karamar hukumar Rafi da kuma Kurebu, Gausu da Farin Kuka a karamar hukumar Shiroro. Alhaji Ahmed Ibrahim Matane shine sakataren gwamnatin jihar. Muna da tabbacin cewa da yan Boko Haram ISWAP ne da suke nan wanda yake lokaci suna hada hannu da su yan bandits. Su garuruwan kai su ne to Kusaso, Kwaki, Cikuba, sannan akwai wani gari Falali da Hana Wanka da Ibro. A cewar Malam Jibrin Arena mazaunin yankin wadda halin yanzu ya hijira zuwa gwamnatin jihar wato Mina, lamarin sai dai addu'a inda ya kara da cewa kamar yadda ake ta wahala a Borno da Yobe kaga abin ya fara haka ne zan iya lissafa ma wurare kamar 10 wanda mun san duka yanzu suna ƙarƙashin iko waɗanda mutane ne. Akwai Kusaso, akwai Iburo, akwai Kushaku, akwai Cikuba, akwai Kwaki, akwai Kurebi, akwai Sabon Gida, akwai Farana, akwai Dogon Fili, akwai Rafiya. Wurare dai wata babu lokaci wanda zan iya ma bayani duk waɗannan mutane yanzu ga duka suna kusan ƙarƙashin ikon waɗannan mutane. Daga irin shigowa suna wa'azi da sauransu har sun fara sun ma ɗauki wasu 'yan mata sun ji cewa sun aurar da su. Aikace-aikacen yan Boko Haram din da auren na ƙauyuka 5 na zaman wata barazana ga makotan ƙauyukan a cewar Malam Hassan Sa'idu Bobi wanda aka fi sani da Malam Magaji. Mu ma a